Dan Allah fitsari nake. Fitsari nake ji taimaka mu dan Allah. Kana ɗebo ruwan zaka ci zaka je fitsari. Na fara wanda na. To zami da wajewa da kai. Zami da wajewa da kai. Inda ka shiga zaka taba mun ruwa. Ka san garin nan yau wata uku ba ruwa. Na sani wallahi. Na awa 5 ne sannan na ɗebo ruwan nan. Ni kuma ban taba ma ruwa. Na taba ma ni kar ka taba mun ruwa. Ba za ka fito bane ba. Ba za ka fito ba. Ba za ka fito bane ba. Ka zo ka mun mutane a zaune. Wallahi ya ke ƙara zuba. Gani nan. Ko ni kin kare ne. Wallahi sai yanzu na ga. Ruwa na ba. Ban taba ba. Ba ka iya taba ba. Furin karkada ta ne a ci. What?